السلام عليكم ورحمة الله وكسن شيء ترى عبد الصمد هاشم أشكن صاب نشر من إسلامك ستريت كويز. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وعلى بركاته. من أتاعك يا عبد الملك؟ مالهم عبد الملك تنبه ما أنا شيني منيني أصلن سونان سيدنا أبو بكر رضي الله عنه. أنا سونان سيدنا أبو بكر. رضي الله عنه شيني لا يا كونتام. What؟ كتمي. لا يا كونتام. نزاك وكذي بلا. يا ليشي. ما ندو أن أمسى أما جا أرام منا. كان نمبرين مايون. سيدنا أبو بكر. إيتو. صديق. من الشين أبونا بخجام. أصلن سونا سيدنا أبو بكر صديق. Gasiyahe anja mmemeta tarihi. Yeah? Gasiyahe anja mmemeta tarihi. Aiko akwai matsala. Gaskiya ban sani ba. Ashu. Wallahi sanu. Abdurrahman bin Auf. I know understand wallahi. To kariya ne. Abubakar Siddiq asalin sunan shi shine Abdullah bin Abu Quhafa. Dalilin da yasa aka bashi wannan sunan shine mi ga ma'ana mi gaskiya shine saboda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ansa musulunci a lokacin farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira a boye kuma ya kasance mutum mi gaskiya mi saukin kai kuma sannan daga ƙarshe ya zama khalifa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka saukar da fitina bayan ga son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alal misali a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu mutane da yawa a cikin hadda umma radiyallahu anha ba su yadda da rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Abubakar Siddiq shine mutumin da ya tashi yayi magana yake fadan cewa duk mai bautan Allah Allah yana raye amma kuma mai bautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ne daga ma'aiki Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane kuma ya rasu Allah ya hada mu da Abubakar Siddiq alaihi salam mun gode wannan bai shirya ba tukunna wannan bai shirya ba wala da mun tambaya ba damuwa da kasa